gaba kuma ja gaba Allah ba ta ba kai na ka komai na ni ya shugaba kuma ja gaba sama kaya be mana albarkatun manzon rasul shine ako mai sanani ya shugaba kuma ja gaba almujtafa kai narka ako mai nani ya rabbi sallu wa sallim umma mudumai wa alihi wa sahbihi ahlul jahi kuma burko zuwa judi kuma shugaba ko ja gaba ya rabbi har da wani yayi gumba aikin ba sai da kauni ya shugaba kuma ja gaba almujtafa kai narka ako mai nani sai ya dafani ma wallahi ni asan kuna bi kokar ma aikin Allah duk motsin kuna bi to abinda zaki da a wajen mamudu hubbi ta saman sama ummu mu'azzama zara una roke ki cikin daular ki sanya ni shaddin jan ma dalla wallahi aikin ku yayi ya shehu burhamu ba kaulai maula ya baye malaman niftahuma ya bla walla sallama sai malam saminu garba a cikin masoya kusani ya shugaba kuma ja gaba almujtafa kai narka ako mai nani daga taka dutse sai ya lotsa shugabana kaji wanta baiwa gumma mu da sanyin ido na amma idan fa kasa yanta kafin abinna sawun sa baya fita saboda kyawawar da tsafta sai waya tabba kan ku fada mana inda shi sai mu sani ya shugaba kuma ja gaba almujtafa kai narka ako mai nani tuna yazo ta ma aiki ma daban ne tune suke fito da ruwa sahabbai su shane in ba ka yarda da zancan ba muje bincike ne ta manzo gwani ne ko mun Allah daban ne san ba ba ƙarya kallamarin ma aikin mu sai din kauni na annabi bai sun je agogo su biya da akwai abokin nasa Abubakar za su buya sai ya ji ya faran sa wajen da macijiya koko binne ya toshe dan kawar da cuta ga dahe kusani macijiya ba ta da kudiri na cutar mahi ya shugaba kuma ja gaba almujtafa kai narka ako mai nani fashe da najiran wagarana wanda shugaba zai zo a wajen ta domin su gana shi dai sahabin ne ya na ta zuwa su gana ciziyar sai ta ji lalura a wajen ta dinka kai sara shi ne kadai hanyar farza ta fito ga sayyidin kauni ya shugaba kuma ja gaba almujtafa kai narka ako mai nani Thank you.
washe ma aiki ya lura da mike a ransa shi kam sahabin nan ya ba da raina shi fansa azatan abubakari fa mace ziyar za ta fasa kudiri na cutar da daha zafin dafin ya shige sa mamud daha ya tambaye shi menene yayyo tsanani ta fito a wajen fanso ta cutar da kai ne sai da hayyace masa dauke kafar sananne daga kan wucewar sa ce maciyar da fito fusace da nufin fushi ga sahaban ta hazin tu da ainin nuri ya shugaba kuma ta gaba almuji ta fa kai na rika abu mai dadi matijiyar ta fada marasul kudurin ta ne ya rasul na dau shekaru ina jira zuwan ka ne sai gashi ranar ta zo naje kamshin ka ne na zo da niyyar fita ne ba wanka ya hana na zo ne ai abuwan a gari ne banda kudiri na cutar da wani ya shugaba kuma da gaba almuji ta fa kai na rika abu mai dadi ya cire dafin da yake a cikin jikin nata ma sai ya shafi kafanta sa sahabin nasa ma dafin dafin babu ma maciyar ta sallama to ashe hakan ya sa ta samu aljanna gundan adnani Salamun alayka mai kiko mai sai da kai Salamun alayka rasulullahi mabtar makai Salamun alayka ajwad kai kake ba mu komai Salamun alayka annabi tutuna da makai Salamun alayka na Mariya da Khadija Salamun alayka mai ulama da sahabatu Salamun alayka kai ne tsiran duk hali Salamun alayka kowa naka kazar cewutu Salamun alayka zul isi mafakar mubayi Salamun alayka ya bibda wujin kai nabi Salamun alayka zu shaja ka dafe ni inki Salamun alayka annabi mu'min sallama ma Salamun alayka annabi abban fadima E kabir ne tare da e bashir ne Mahmud mun roke ka cikin daular ka sanya ya shugaba kuma da gaba almuji ta fa kai na rika abu mai dadi kai godiya a wajen Mahmud ya ba ta girma ita ma da finna jikin ta ba ta san sama shi ma sahabin nan ta san da matsayin sa ne ma kai sallama annabi ya fiti tama labbaika ruhin jikin mu ya mamud sayyidul kauni ya shugaba